Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo barkamu da wannan lokaci. Sannu mu da a cikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin Kundin Labaran Mako na Muryar Arewa TV. Sunana KHADIJA RAGADA. Ga kanun labaran wannan makon kamar haka. Gwamnonin Najeriya sun amince da sabuwar dokar haraji. Gwamna Mako ya buƙaci a maida Hausa yaren koyarwa a Arewa. Kamfanin matatar mai na Dangote ya sanar da ƙarin farashin PMS wanda aka fi sani da fetur. 'Yan sandan jihar Kebbi sun ƙi karɓar cin hanci a yayin binciken Lakurawa. Barayin wayoyin wutar lantarki sun jefa wasu sassan fadar shugaban Najeriya cikin duhu. Ga cikakkun labarun kamar haka. Gwamnonin Najeriya sun amince da sabuwar dokar haraji. A zaman da suka gudanar a Abuja, gwamnonin sun yi gyare-gyare ga ƙudurin harajin na shugaba Tinubu, musamman bangaren harajin cinikayya na VAT, wanda shine ya fi janyo cece-kuce. Wani labarin shafin jaridar Idon ya ce ta wallafa shi. Kamfanin matatar mai na Dangote ya sanar da ƙarin farashin PMS aka fi sani da fetur. Sanarwar da aka fitar a ranar Juma'a mai taken sanarwa kan sake duba farashin PMS ya bayyana cewa sabon farashin siye da yawa ya kasance naira 955 kan lita ga waɗanda ke siyan lita miliyan 2 zuwa 4.99. Ga masu siyan lita miliyan 5 ko sama da haka za su biya naira 950 kan lita, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wani labarin shafin KBC Hausa ce ta wallafa shi. 'Yan sandan jihar Kebbi sun ƙi karɓar cin hanci a yayin binciken Lakurawa. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta yaba wa wasu jami'anta da suka ƙi karɓar cin hancin naira miliyan 1 daga wasu waɗanda ake zargi suna da alaƙa da ƙungiyar 'yan bindiga da Lakurawa. Wani labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. Barayin wayoyin wutar lantarki sun jefa wasu sassan fadin shugaban Najeriya cikin duhu. Barayin wayoyin lantarki sun sace wayoyin da ke isar da kusan kashi 60 na wutar lantarki a cikin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da ake sauran kwanaki 4 su yi sallama da duhun da ake fama da shi a birnin. Wani labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. Gwamna Mako ya buƙaci a maida Hausa yaren koyarwa a Arewa. Manomin gwamna UMAR ya ce ɗalibai za su fahimtar karatu idan makarantu suka koma koyarwa a harshen Hausa a Arewa. Wani labarin shafin Legit Hausa ce ta wallafa shi. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku ga mamacin karin labarin kamar haka. Gwamnonin Najeriya sun amince da sabuwar dokar haraji. Gwamna Mako ya buƙaci a maida Hausa yaren koyarwa a Arewa. Kamfanin matatar mai na Dangote ya sanar da ƙarin farashin PMS wanda aka fi sani da fetur. 'Yan sandan jihar Kebbi sun ƙi karɓar cin hanci a yayin binciken Lakurawa. Barayin wayoyin wutar lantarki sun jefa wasu sassan fadar shugaban Najeriya cikin duhu. Ku sai kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani sabon shirin. Sunana KHADIJA RAGADA. Ma'assalam. Muryar Arewa.